Tsohon jakadan Spain ya gargaɗi duniya akan cewa yaƙi da Iran zai iya jawo ƙarshen duniya. A cikin wani shiri na siyasa mai suna Legitimate Target wanda Jackson Henkel ke gabatarwa, wato tsohon jakadan Spain da Jose Zorrilla, yayin da ya bayyana cewa yaƙin da ake shirin yi tsakanin Iran da ƙasar mamaya, to lallai al'amarin zai iya zama ƙarshen zaman lafiya na duniya baki ɗaya. Har ma yana iya jawo rikici na nukiliya ko halakar da duniya baki ɗaya. Jose Mozilla, wanda ya shafe shekaru yana aiki a fannin diflomasiyya a Turai da Gabas ta Tsakiya, ya yi nuni da cewa rikici tsakanin Amurka, Isra'ila da Iran ya kai wani matsaya mai haɗari ƙwarai da gaske, musamman bayan shugaban Amurka Donald Trump ya kasa cimma yarjejeniyar zaman lafiya da Rasha tun lokacin da ake samun damar rage hatsarin makamai masu linzami a duniya. Al'amarin bai kai ƙarshe ba. A cewarsa, Trump ya rasa wata babbar dama da zai iya haɗa Rasha, China da Amurkan kanta waje ɗaya domin samar da tsarin tsaron duniya, wanda kuma hakan ya sa duniya ta koma ga gasar soji da kuma barazanar makamai masu linzami. Ya sake cewa Rasha da China da Iran da Koriya ta Arewa suna ƙara haɗa kai ƙwarai da gaske, yayin da Amurka da abokanta suka ƙara matsa lamba ga ɓangaren Iran. Dukiyar duniya tana kan tafarki mai haɗari, wanda ka iya zama wani sabon al'amari wanda zai iya haifar da yaƙin duniya na uku. Maganar tsohon jakadan ya sake tabbatar da yadda rikicin Gabas ta Tsakiya ke ƙara zurfafa, musamman bayan ƙasar mamaya ta kai farmake-farmake akan ƙungiyoyin da Iran ke tallafawa, wasu ƙungiyoyi kamar Hezbollah, Houthi da kuma wasu a Iraki, tare da barazanar kai farmaki kai tsaye ga Iran kanta. Idan har hakan ta faru, akwai yiwuwar Iran ta mai da martani, ta yi kuma amfani da makamai masu linzami ko ta hanyar ƙungiyoyin wakilanta a yankuna daban-daban, wanda hakan zai iya jawo Turai, Amurka da ƙasashen Asiya shiga cikin wannan rikici kai tsaye. Masana harkokin tsaro sun ce wannan al'amari ba wai zai zama al'amari ne na kawai ba, to al'amari ne zai iya jawo ƙarshen duniya kai tsaye, amma yana nufin ɓarkewar rikici mai zama mai rikitarwa ta ɓangaren daƙushewar tattalin arziki, tsaro da kuma tsarin siyasar duniya baki ɗaya. Iran dai tana da ƙarfin makamin nukiliya da kuma jiragen ruwa da kuma ƙungiyoyin haɗin kai a yankin, yayin da ƙasar mamaya ke dogaro da goyon bayan sojin NATO da kuma ɓangaren Amurka. Saboda haka wannan gargaɗi daga Jose Mozilla yana nufin cewa idan aka yi sakaci da wannan rikici na Iran, to duniya tana iya shiga wani sabon zamani na tsoro da kuma gasa ta makamai masu girma ƙwarai da gaske, wanda hakan zai zama gasa ta makamai da kuma ɓangare na rikici da ba za a iya dakatar da shi ba. Wannan gargaɗi yana ƙara nuna cewa duniya tana kan wani layi mai matuƙar haɗari, kuma abin da ke faruwa a Iran ba kawai rikicin yankin ba ne kawai, abu ne wanda zai iya shafar tsarin siyasa da tsaron duniya da ɓangaren tattalin arzikin duniya baki ɗaya. Masana suna kira akan gaggawan komawa teburin sulhu domin ya fi zama mafi a'ala, a kaucewa kuma wato abin da zai iya kawo bala'i da zai shafi ɗan adam mafi girma, mafi muni. Bisa ga bayanan jakadan Spain ɗin Jose Mozilla da wasu manyan masana ke nunawa cewa abubuwa da dama suna nuni da cewa rikicin Iran da Isra'ila yana iya kawo wato wani al'amari wanda zai rikitar da duniya kuma a lokaci guda. Ba al'amari ba ne da zai ja dogon zango. Abubuwan da ke faruwa a yanzu shine shirye-shiryen ƙasar mamaya na kai farmaki akan Iran kai tsaye. Rahotanni da dama sun nuna a kafafen yaɗa labarai sun nuna cewa sojojin ƙasar mamaya sun fara horar da jiragen yaƙi da dabarun kai farmaki mai nisa, wanda galibi ke nufin kai farmaki akan ma'aikatan cibiyoyin nukiliya na Iran. Hakan kuma na zuwa ne bayan ƙasar mamaya da Amurka sun zargi Iran da bayar da makamai ga ɓangaren ƙungiyoyi kamar ɓangaren Lebanon, Syria da kuma ɓangaren Yemen, yayin da ita kuma Iran ya kasance ana matsa mata lamba ta hanyar makamai da ɓangaren tattalin arziki. Iran dai ta fara ɗaura aniya da kuma ɗamba, yayin da take yunƙurin tanada da adana kayan farmakinta masu linzami kusa da tekun Oman, mashigin Hormuz, inda kusan kashi 30 na man fetur na duniya ke wucewa. Masana sun ce idan har aka fara wannan takaddama, to Iran za ta iya rufe wannan mashigi, wanda zai haddasa matsalar mai da kuma tashin farashin kayan masarufi a duniya. Amurka kuma ta fara girke sojojinta a yankin Gulf, yayin da sojojin Amurka suke
ƙara wato girke jiragen yaƙi da jiragen ruwa da kuma makamai masu linzami a ƙasashe kamar ɓangaren Gulf kamar wato Qatar, Bahrain da United Arab Emirates domin rage wato wata barazana wato domin kare kuma abokiyar ta ƙasar mamaya. Wannan yana nufin cewa idan har ƙasar mamaya ta fara kai farmaki to Amurka za ta shiga kai tsaye, kuma hakan yana iya haifar da wata gagarumar takaddama da ya wuce iyakoki da kuma yanki. Sannan a ɓangare guda akwai Rasha da kuma China wanda suke nuna goyon bayansu ga Iran. A gefe guda kuma Rasha da China suna ƙara nuna goyon bayansu ga Iran, sannan Rasha tana tura mata kayan farmaki da ɓangaren dabarun leƙen asiri. Sannan ita kuma China ta shiga wato yarjejeniyar kasuwanci da Iran wanda ta haɗa da musayar man fetur da kayan farmaki. Wannan haɗin gwiwa yana iya sa wannan rikicin Iran ya zama wato rigimar duniya, domin Amurka NATO za su kare ƙasar mamaya yayin da Rasha da China ke kare Iran. Barazanar makamai masu guba na nukiliya. Idan Iran har ta ya zamana cewa ta ɗauki wannan gagarumin matsaya, to Iran ɗin za ta bayyana cewa idan aka kai mata farmaki za ta amince da sahalewa kanta amfani da manya-manyan makamai waɗanda duniya ba ta san kalarsu ba. ‘Yan uwa, menene ra'ayinku game da shawarwari da wannan tsohon jakadan Spain ɗin ya faɗa akan wannan taɓa Iran zai iya jawo ƙarshen duniya baki ɗaya? Me ya ja hankalinku game da wannan rahoto? Shin gaskiya ya faɗa ko akasin haka? Ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section, kada ku manta ku mana sharing, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News. Allah ya ba mu alheri.